Assalamu alaikum, barkanmu da raka, sanin mu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin namu. Idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha ta mu, ka danna subscribe kana ka danna kararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Yanzu za mu shiga cikin littafin gadan-gadan. Alhaji tun daga kofa ya fara ita kuma Hajiya Maisara ta tana ji ta san Alhaji da yake higowa. Nan da nan take cewa yara ku yi sauri ku gyara kofar gidan nan kafin Alhaji ya karaso ciki. Nan da nan yara suka fara cijirewa komai da yake kan hanya. Ta shiga kuma sa su je su gyara himfuɗar su domin su yi bacci, domin idan bai zo ba, in ba su yi himfuɗar ba, ransa ɓaci yake yi domin shi ba jira za su takura masa. Alhaji ina zuwa isa lama ya ce Hajiya Maisara lafiya ne na gadi gidan nan a wargaji. Ta ce wallahi yanzu nake kokarin gyarawa. Ya ce kai kin san sanin kanki ne, ba na son irin wannan saboda ni ba jira, in na zo kawai abin da za a yi kawai. Hajiya Maisara ta ce to shikenan, ni ma ai da sanin hakan yi sa ma nake so su yi sauri su gyara kafin ka karaso, kuma har kai ka karaso ma ba a yi ba. Alhaji ya kasance mahaukacin mai kuɗi ne, ita kuma Hajiya Maisara ta kasance uwar ɗakinsa ce. Tun farko dai Hajiya Maisara ita ta fara nuna wa Alhaji tana cikin sansa, wannan kuma yasa Alhaji zai kiwa a kanta, har saboda ta nuna mai tsawon san da take masa ne Alhaji yake wani takama har tun daga kofa yake mata gyaran murya. Amma duk da haka Hajiya Maisara domin abin da kake so ko me kai baka ganin bakinsa. Nan dai suka dora take cewa yanzu ya za a yi, sai take cewa yadda kace haka za a yi Alhaji. Sai ya ce to shikenan idan dai dan tane ne kawai a shiga a fara. Sai ta ce kai ku kana da hankali, ya yara ba su yi bacci ba kake cewa kuma a shiga a fara, himma me za a fara? Tana faɗar hakan ne domin kada yaran su gane. Amma akwai wani babban ɗan, shi ya fahimci duk abin da ake ciki. Ina ƙoƙari ne kawai ga gudun ruwansa ya ga me zai faru. Duk abin da suka ce ina biyayya da dai gwargwado, amma bai san uwarsa tana irin harkar nan ba. Sai Hajiya Maisara ta ce amma bari in duba leƙa ɗakin yaran nan ga ko sun yi bacci, idan sun yi bacci kawai sai mu zo mu fara harkar gaban mu. Dan da Hajiya Maisara ta tahi ta leƙa ɗakin domin ta gano yaran sun yi bacci ko ba su yi ba. Tana zuwa tana leƙa ɗakin sai ta ga duk yaran sun yi bacci, sai shingori suke tika suna tikar baccin su. Ashe babban ɗan nasu baya bacci, ina jin duk abin da yake faruwa. Lallala ta fito ta zo ta samu Alhaji ta ce Alhaji yaran nan ba sun yi bacci ba, yanzu ya za a yi? Sai ya ce yadda kika ce Hajiya. Dan da Alhaji ya ci gaba da koɗa Hajiya yadda kasan sarki da bafade, domin shi ma ya san bukatarsa ce a gurbin. Ita kuma Hajiya ita ma a nan ta fara jan izarta, tana jamar aji yana koɗa ta. Haka dai suka yi ta yi har suka kai tsawon kusan minti 3 tukunna ta ce to shikenan mu je, amma da sharaɗi guda ɗaya, zan na yi ina duba yayana. Lallai Hajiya Maisara ta ja Alhaji yadda ka san wani robali, ta jaye wani kataɓarar ɗaki bai tattare ga kayan annashuwa, ga haske, ga komai na rayuwa. Ɗakin ya tattara da ga wani kado kai ka ce na sarauniyar nan ne tun da aka yi ta a zamanin Annabi Sulaiman. Kai ɗakin da ya ƙayata. Shi kansa Alhaji tun da yake a rayuwarsa a yawan da yi a duniya har kuɗin nasa bai taɓa ganin irin wannan gadon bewar Allah ba, saboda uwar ɗakin nasa ma ta ma fi kuɗi. Ko da lokacin da suka shiga ɗakin sai ya fara cire kaya, sai ta fara cewa wai me kake ƙoƙarin yi ne? Sai ya ce a abin da ya kawo ni da shi zan yi. Ashe kai duda da take ce bari ya zo shigo take masa, ya ta ce wallahi ba zai taɓa ta ba sai ya biya ta. Dan da nan shi kuma saboda daman komai nasa ya zo sai yake cewa a'a ta yi haƙuri, nawa zai biya ta? Ya ce nawa zan biya ki? Sai ta ce naira 5,000. Sai Alhaji ya yi dariya ya ce har akan naira 5,000 kike cewa ta baki sai mai daraja? 10,000 ma ni zan baki. Ashe ita Hajiya Maisara akwai abin da ta jiya a cikin zuciyarta da nufin za ta yi wa Alhaji, dama ta fi buƙatuwa da shi. A nan za mu bar ku karmu cika ku da surutu, ku tare mu da ci gaban littafin da zarar mun dora. Duka a nan muke zuwa muku da ƙarshen labarin namu. Idan wannan shine zuwan ka na farko cikin wannan tasha ta mu, ka danna subscribe kana ka danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen da zarar mun dora.